Ka danna subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu, kana ka danna sharing domin 'yan uwanka su kalla. To yanzu haka muna garin Katsina ko ince jihar Katsina inda za a fara fafata damben kasa yau a jihar Katsina. Yanzu haka muna tare da ga 'yan jihar wanda su buga wa jihar Nasarawa, idan muka kewaya yanzu kuma ga waɗanda su buga wa jihar Neja garin Lolo. Sorry, wanda su buga wa jihar Jigawa kai. Yanzu haka ga kuma waɗanda su buga wa waɗannan su ne za su buga wa jihar Legas, kamar masu kallo yadda suke kallo. Wannan namur za a fara fafata shi yau a jihar Katsina. Za a fara tun daga yau Alhamis har zuwa ranar Lahadi. Za a fafata wannan dambe na jihohi, akalla jiha kamar 7 za su fafata wannan dambe. Yanzu wannan jihar Legas kenan. Yanzu ga jihar Neja, su ne waɗannan 'yan wasa su ne za su buga wa jihar Neja. Kamar yadda masu kallo suke kallo, wannan jihar Neja kenan da yan wasan da su buga jihar Neja. Idan muka kewayo yanzu za mu ga wannan su ne za su waɗannan su ne za su buga wa jihar Kano. Kamar yadda kuke kallo ɗaya bayan ɗaya, ga mola bagon sanin kurna, ga dan Sama'ila, ga dan yalo wato yalo dan suru, ga kuma shagon yalo dan suru din, kamar yadda masu kallo suke kallo. Waɗannan su za su buga wa jihar Kano. Masu kallo idan kuka biyo mu yanzu za mu kewaya kuma wanda su buga wa masu masaukin baki jihar Katsina kenan. Ga irin su sakwara, irin su yalo watan skido, kamar yadda suke kallo. Masu kallo su shago audun tinga su za su buga wa jihar Katsina. Idan kuka biyo mu za ku biyo mu har zuwa yadda za a fafata wannan wasa. Masu kallo idan kuka biyo mu irin su ne jihohin da su buga wa jihohin da su buga kenan a nan jihar Katsina. Kano su daga hannu. To ga Kanawa kenan sun daga hannu. Ina wanda su buga jihar Katsina. Wannan suna su buga jihar Katsina, sai jihar Neja kuma mutane su gansu, sai wanda su buga jihar Lagos kuma su daga hannu domin jama'a su kai. Sai wanda su buga wa jihar Jigawa kenan. Wannan su buga jihar Jigawa, masu kallo kamar yadda kuke kallo. Masu kallo waɗannan 'yan wasa da kuke kallo su ne za su buga wannan jihohi, kuma a nan cikin jihar Katsina za a fara wannan wasa tun daga yau Alhamis har zuwa ranar Lahadi. To yanzu 'yan Nasarawa kenan sun shigo fili, ga 'yan jihar Jigawa nan ma su ma suna shigowa ke bayan ɗaya, kamar yadda ke kallo ga 'yan jihar Jigawa kenan suna shigowa ɗaya bayan ɗaya su ma. Wannan 'yan wasa wanda za su buga wa jihar Neja ke jihar Nasarawa ke. Kamar yadda ke gani yanzu 'yan wasan da su buga wa jihar Jigawa kenan su ne suka fili yanzu. Idan kuka biyo mu a wannan rana tun daga yau Alhamis har zuwa ranar Ladi za a buga wannan wasa. Kamar yadda ke kallo yanzu jihar Legas kenan suke shigo 'yan wasa 'yan damban da za su buga wa jihar Legas kenan. Masu kallo ku dai ci gaba da binmu domin kallon wanda wannan wasa zai kasance tun daga yau Alhamis har zuwa ranar Lahadi a wannan gari na wannan jiha ta Katsina. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuke kallon mu ga jihar Neja nan suna shigowa ɗaya bayan ɗaya su. Ga 'yan wasan da su buga jihar Neja nan su ne suke kallo yanzu, su ma suna shigowa. 'Yan wasa da su buga jihar Neja irin su Ushu, shagon Inda da sauransu, shagon Bahagon Buma, su ne su buga jihar Neja. Idan kallo ku biyo mu wannan wasa tun daga yau Lahadi, tun daga yau Alhamis har zuwa ranar Ladi. Su ne waɗannan 'yan wasa su za su buga waɗannan jihar Neja kenan. Ga sunan kuma yanzu ga jihar Kano kenan suna shigo. Jihar Kano kenan su ne suke shigowa kuma kamar yadda kallo. Jihar Kano wannan 'yan wasa su ne za su buga jihar Kano a nan jihar Katsina tun daga yau Lahadi har zuwa tun daga yau Alhamis har zuwa ranar Lahadi.
wannan su ne 'yan wasan da su buga wa jihar Kano idan kuka biyo masu kallo tun daga yau Ladi tun daga yau Alhamis za a fafata wannan dambe har zuwa ranar Lahadi a wannan jiha ta Katsina. To kamar yadda ke kallo ga masu masaukin baki kenan jihar Katsina su za su bugawa irin su Shagon Audu Tunga da sauransu su za su bugawa jihar Katsina. Wato kwanci Shagon Aleka kuma yin ga dan Aliyu dan Shago ina cikin da su bugawa jihar Katsina su ma a wannan jiha ta Katsina kuma ga Sakwara su ma yana cikin da su buga wannan jiha ta Katsina. Idan kuka biyo mu masu kallon dambe za ku biyo mu a tun daga yau Alhamis har zuwa